والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من لا صلاة الا عليه النبي الذي يصلي عليه الله وملائكته محمد رسول الله. فنسألك الصلاة دوما دائما على من استحق به هو محمد رسول الله. يا ربنا فصل وسلم على فخرك وجاهك نبي الاول محمد رسول الله. نسألك الصلاة العبدي والسلام العبدي على محمد الزرجاج الكبرى محمد رسول الله. والصلاة والسلام على مدن الرحمة وفقة النعمة محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سقف الإيمان محمد رسول الله. يا ربنا فصل وسلم على أساس الرحمانية محمد رسول الله. يا ربنا فصل وسلم على عزيز مخصوص بالكرم وعزيز الإيمان ومخصوص بالإيمان. النبي الذي أسس الإبادة وخص بالرحمانية محمد رسول الله. يا ربنا فصل وسلم على بيوت من أبيض الأدنسة. النبي الذي أهار الأدهار وأذك الأذكياء. النبي الكريم المكرم من عززه الله وعز الله هو محمد رسول الله. أرسل اللهم على النبي الأمي الذي لم يقرأ ولم يكتب وعلمه فاق كل العلم وكل سعته والأنبياء تلاميذه محمد رسول الله. والصلاة والسلام على نبي الذي صار أستاذا للمرسلين محمد رسول الله وقائدا للأنبياء محمد رسول الله وسائق السيارة الملائكة محمد رسول الله. النبي الأواب من قوله قول الله لأنه وما ينطق عن هواه إلا بهوى الرباني. النبي الذي لا يحب شيئا سوى الله ولا يحب الله شيئا سوى محمد رسول الله ولا وما عزم الله أحدا سوى محمد رسول الله وما عزم الله أحدا سوى محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على رفيق الدرجة من درجته قد فاقت كل شيء. يا ربنا صل وسلم على دليل الخير ودلائل الخيرات وطوالق الشرات المحمد الذي يشرر أنواره فوق كل شرارات. النبي الكريم الذي يذوق النور من وليه المبشرات. النبي البشير المبشر في التوراة والإنجيل. الكريم الذي أتى على لسان آدم ويبشره ويكرمه النبي عيسى عليه الصلاة والسلام. الجليل المجلل من أصحابه كأنبياء بني إسرائيل. النبي الكريم المكرم من حفظ لسانه فقد حفظ العلم. النبي باب الله والنبي مفتاح الله والنبي عالم الله والنبي سر الله ونبي الله وحبيب الله وكريم الله وخليل الله. طوبى لك يا نبي مرسل بالله محمد رسول الله. والصلاة والسلام على من هو ولا هو إلا هو ولا أحد يراه إلا هو ولا عرف ولا أحد عرف أثره إلا هو ولا من رأى ذاته إلا الله هو محمد الكريم الكرماني وعتى ذله وفاقت كل العد الثاني ورأى نوره وذله قد فاقت كل العد الثماني. فمحمد الذي ذاته فاق الأكواني ومحمد إرفانه فاق كل الخلائق ونور الذي لا يدرك كل ذي القيون ونظر لا يدرك أينية القيون محمدية ومحمد صاحب العينين من رأى الله بعينيه الفرعانية ومحمد الكريم المكرم من سمع الله بأذنه السمائية ومحمد الذي قال لك كيف الله كما يقول وهو الذي توسلك بالقدرانية ومن ترقى حتى انتهى الترقيات على غير محمد وذهب من الترقيات لأن الترقيات قد فنى من محمد رسول الله. ومحمد الكريم الكرماء من بدأ من قبل الترقيات وذهب إلى ما لا مكان ولا جسم ولا روح إلا هو ومن لا اسم ولا الإحسان ولا اللسان ولا الحرف إلا محمد وألاه وكل أنه يرد إلى صاحبه وذاك محمد وذاك خالقه وذلك معبود وذلك عابد وذاك عبد وذلك معبود وذاك محمد وذاك معبود وذاك حسن وذاك حسن وذاك حسن وذاك حسين وذاك حسين أم ذاك حسن أو ذلك أعلى وذاك علي فذاك محمد وذلك محمد وذاك علي وذلك الأعلى وذاك حسن وذلك الأحسن وذاك بشير وذلك مبشر وذلك رفيق وذلك المرفع وذلك قارئ وهذا مقرئ وهو الذي سأل القارئ والمقرئ أجاب إلى القارئ ونبي سأل الله والله أجاب النبي ومحمد توسل بالله والله استغاث بك محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على نبي الكريم صل اللهم على نبي العزيز صل اللهم على بشير المبشر. يا ربنا فصل وسلم على شم مشمشم قيب مقيم
كف النبي لكركب من أتى بكم كف وتوقفوا عليه بكركاب كل كف على محمد النبي المسلم يأتي على دفعه أخذت الخبرة من ترك إلى الله ولا مكان إلا جال فيه محمد رسول الله كريم جوار من تجوار بالله راكب الذي ركب البراكة حتى أن البراكة أتت إلى مكانها وتوقفت وذهب بالملائكة وكل الأنبياء ودسوا ووقفوا لانتظاره والملائكة أنهم انتظروا بقدومه وأنه ذهب بماذا؟ بلا وذهب إلى إلى وأين ذهب؟ ما ألا ومن بنجا بإلا ورجع بمن؟ ولا وهو واحد بإلا ولا أنه هو محمد رسول الله صلى اللهم على ذاك النبي الكريم البشير المعذب أسد الله الرباني سيف من الله صلى له الله على الخلائق فذاك الراشد مرشد هاد مهدي وما سواه أجل وذلك المستقيم وما سواه مؤود وذلك هامد وما سواه مهبود وذلك محمد وما سواه عبد فذاك بشر كر عبدا سويا قائما مستدلا الذي يستدل الله به وما سواه ولا احد عرف من هو الا محمد الذي عرف الله من هو وذاك النبي شارب مشروح بقول الله تبارك وتعالى الم نشرح لك هو محمد رسول الله وانا مرنا لكفتش ومسوا يا محمد رسول الله كريمي cikakke isasshe wanda ubangiji yake nuni da shi shi kadai hatsarin halitta kowa ka rike ka fado shi kadai ake rikewa a sha madayanci da kaunarsa ta dukkan kowace ibada kai mutum shi kadai abin neman dukkan annabawa da manzanni kowa shi yake nema wanda ya tsira kuma shi ya samu mai girma da ubangiji da shi yazo kowa ga gani daga baya aka nuna ma ubangiji da rasulullahi yazo Tara'a gansu, tara'a ka ji su, ta ya suke baka sani ba, ya za ka yaba baka sani ba, me za ka faɗa a haƙƙinsa sai dai ka shiru, me za ka faɗa wanda Allah bai faɗa ba, me za ka nuna wanda Allah bai nuni ba, me kake nema bai cika maka ba, me ya zo ko bai bayar ba, me aka nema bai faɗa ba, me aka nuna bai nuna ba, ina ka zo da shi ka taɓe, ina ka je babu shi ka tsira, shi kai ne Muhammadu, shi kaɗai ne Ahmadu. Shi kadai ne Hamidu shi kadai ne Wahidu shi kadai ne Fardi shi kadai ne madayanci wanda ya tunkure ba a neman wani abu a bayan sa balle kace ya rabu inda ka ganshi shi kadai ne tsiran Allahu inda ganshi a dunkule shine tsira da arziki na Allahu in ka ga manzon Allah ka ga sawaba ta Allahu in ka ganshi ka ga tsira na Allahu in ka ga manzon Allah ka ga dukkan cikakken ni'ima ta Allahu duk wani tagomashin alkhairi da kake nema ya dunkule ya ture a cikin Muhammadin Rasulullahi ture wannan ba mu buhama bace ba boyayya ba a bayyane annaba ko da maka wannan shine cikakke tabe duk rabon wadatar duniya yana hannunsa kamar ya shi kadai yazo karkace kuffar ya tara duniya da lahira a hannu wani arziki ne bisa haka shi kadai yazo tun da ita kara tun daga ran da aka haife shi a maka har ya shekara 40 ba a taba ganin yaron sa yayi karatu ba a gurin wazai amma abin da ya faɗa shi ya zama ilimin duniya da na lahira me zaka nema wai wani ilimi yake nema bayan gashi shi kadai ya zo a cikin shekara 40 din nan ba a taba ganin yaron sa yara kaza ikaza ba amma shi kadai ya daina ta duniya sai cikcik ya zo mata da tsafta ya zo mata da gyara ya kawo da jahilci ya kawo da wauta ya kawo hankali ya kawo sababin kuma hankalta kai a ina ya koyo inda ka ganshi tab inda ki tsaya anan kike maka baiwar da kake bukata shi kadai mai jaura wautar da ba'irinta cikakke angon aji wanda da me yazo da cika ta kamala wanda duk fadin sa tsakaninsa da Allah yi babu a'a wanda duk abin da ya nufa Allah ta yake ya bashi wannan shine annabi lallai kuwa kar murna ga wanda ita mu manzon Allah anan ta kare aran ta kare tunda duk inda ka da ake kalla ana jin kunnan ka ne akan ka tsotso akan rasulullahi ubangiji subhanahu wataala a kananan surori ya ja mana kunne
akan labarin Rasulullahi da idan kunnan ya girgiza kai na maka ka nusu sai maka wal asari Allah ya rantsa da sallar lahasa a ya rantsa da zamanin Rasulullahi a ya rantsa da shugaban zamani a ya rantsa da wanda shi ke zamanin yake kewaya shi yake kewaya shi yana kallon dabi'a ta alkhairi a cikin sa a ya rantsa da kewayen bandin duniya mahaifi na cikinta yayin da ya tsaya ina kallonta tana kewayawa tana ɗaukar madadi wanda madadi tana ɗaukar rani tana ɗaukar damina tana ɗaukar bazara tana kuma ɗaukar lokacin hunturu a jikin wa cikin Najmus Saqibi wannan kewayen a nan duniya ne san da izo duniya ta gama kewayo a ina ne a nan duniya shi ya zo cikinta ya ba ta madadi kan ya zo cikinta ya ba ta madadi na waje sai daidai ta fita daidaito in ba haka ba idan aka yi noma da wani tsoro bai kuma fitowa ba in an noma aka sake shuka da tsiron bai fito ba yaya ake idan da rani ya shige har abada guda ba ta kewayo ba idan ne haka kewayo na ba ta yi masa sai ta masa kewayo 366 haka ne ta yi ta ba ta adadinta wannan kewayen a kowane kewayo akwai adadin da zai ɗauka na kwanaki in ya zo damina wani zubin yakan sai ta kewaya sai ta yi kewayo sama da kwana 120 wata kuma sai da kwana 90 zuwa 100 sai ta tsaya in ya zo sanyi sai ya samu wannan kwanakin mafi yawa yakan ɗauki kwana 90 zuwa kwana 110 sai ya bari in zafi ya zo shi ma da wanda zai yi haka sai aka haɗa maka shekara guda amma da doriyar kwana 6 lokacin bai shigo cikinta ba yayin da ya bayyana a cikinta sai tana wannan kewayen har ya shekara 40 da ya shekara 40 ya zo da nubuwa sai ina mana kewayen lokacin yake buƙatar saiti lokaci Allah ke da lokaci manzan Allah shi yake da Allahu da haka mallakar lokacin na mai manzan Allah ne Allah manzan Allah ke da Allahu yake da lokaci shi ya jawo wata matsala guda uku wata ja tangardar kewayen kwanakin shekara sai suka samu fara samun jefi wanne na daya lokacin da sayyidina Ali ya zauna manzan Allah yake shingida akan cinyarsa yayi bacci har ya farka yace masa a sallaita al-asr kai sallar al-asr yace a yaya yace ai kada kwanta kafata ga tukula da ta fadi ita Rasulullahi ya zai ita ai sallar zaka tashi kai ita ai da ruwa ya shiga sai ta dawo da ita mana daidai sai kai sallar sai ba yake ta dawo sai ke sai ta dawo kada daidai sallar al-asr sai ta na da sallar har sai da sallar daga Rasulullahi ya Rasulullahi na idan sannan yake ke tafi wannan sai ba ta delayin kadan sai aka ja wannan kewayen na shekara sai dan yi kadan a ciki sai a yakin Khaibara an shagala ana kokarin sai an bude wannan bayana na cikin Khaibara har rana ta fada ta ta fadi ba ta da la'asar ba ma ke tsaye da yaki yaya an san la'asar ta a yaya ta inda suka shagaltar da mu gaban sallah Allah ka shagaltar da su da kunan kara azaba sai kaga ta ko ban fice dawo sai dai kar ta dawo sai kara mata tsawon zango sai a tabuka ranar sai tsanani sai aka kautar da ita aka shimfa da inuwa sai ta tsaya tak sai da Nabil Awabi ya kai gida sannan ta cigaba da aiki wannan tsayawa uku sai zamana dukkan kewaye in ta zo daidai san da aka tsaya din nan sai ta tsaya dum ta addu'a da Rasulullahi dole in ta kewaye ta kewaye idan hannun agogon ya da daidai inda annabi ya ce sai da zo kai ta cika sallah sai ta tsaya ta jum no sai ta tsaya ta wannan jum din wannan shi za su yi sabar mana da sabar ake samun nukusani na wata mana bature ko kuma nama na musulunci yau wannan watan 28 zai yi wannan 30 me ita ba na 30 ba saboda mai lokacin ya bada dan gaf din sai sai da ranan nan sai ya da ina kira sa nabiyyu zamani Muhammadur Rasulullahi sunan zamani ma abocin lokaci
النبي آخر الزمان النبي نبي نكر شنزامني شنبي شنبي سلة من الأولين وسلة من سلة ونكر من الأولين نام غير موسى بي مو نبقى بكورا قادة ودن الله عند الله تقوى رسول الله لا يقوم أكسما سكاتا الآخرين أكسيدا رسولة من الآخرين موني موني وأنسان كائر الناس أنسى مصافرة جوا لسكي تاكروا آغا كما سنشي زي أكي لما أشي أسامة أشي كوبي أكبر رسول الله ولا إرم كوبي أمزان الله يتوكا ونو كوبي نمي ترما دا الله يتحالي تاكبا كي sai babu wanda yake kamar manzanni amman zannan gaba daya babu kamar ulul azami a ulul azami gaba daya sai ce babu kamar rasulullahi sai ce babu kamar rasulullahi sai da kuntum khairu ummati ku ne mafi alkhairin al'umma me yasa sai ka dauki baitin nan na shi ibrahim sai ka leka masa ala wa izzul abdi izzu maliki lallai ne isar bawa ta dangana da isarwa ubangidansa kuntum khairu ummatin da muka mafi alkhairu al'umma dan mu ne a'a saboda annabin mu ne khairul anbiya'i yayyan annabawa sai da shi ne shagaba kuma al'umma sai shagaba miki shagaba miki to dan da haka ne akwai ibadar da wannan al'ummar manzon Allah zai yi kai ya cin maka a'a in amsace akwai ibadar da wannan manzon Allah zai yi cin ma annabi akwai sai ka ce magana ba ta ibada bace ta zabi ce me annabi yayi aka zabe shi annabi babu me manzo yayi aka zabe shi manzo babu sayyidina rasulullahi shi mukhtarun ne bainal akhyari zaba dai da cikin zababbun ubangiji shi daban aka zabe shi kuma mukamin sa sabo ne da baya karbar tuba sabo ne da baya karbar tuba saboda matsayin sa mustahalan ya koru muharraman abin haramtawa ne makaruhan an yi a cikin azhani an yi a ce a tina haka a cikin kokwalwa dan ne kana so kai gojojeniya da Allah ya ce babu ka ce akwai ya ce to sai a ga me gaskiya sai kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wannan kusuffar sifface ta annabawa wanda kun minkum ummatin yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil-ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wadannan su ne wanda ake kira zamani saka ubangije da mazala ce wal asr sallallahu na rabbe ne da zamanin ka zai yake cikin zamanin khairu ummati sai ne sai nabiyul ummati sai ne sai jagul ummati sannan ne sai fakharul ummati sannan ne sai istiqamatul ummati sannan ne sannan sai najiyul ummati wa tafiqul ummati ala shufa'il umma wannan zamanin dan mu ce a'a dan annabinmu ita annabinmu ne take yaga mana ita sai Allah ya rantsa da zamanin ita kuma innal insana wallahi kaga mutum da fi gusur tabbabe ne aka kuma rantsa da lokaci ke an aka rantsa da lokaci mutum tabbabe ne kowa tabbabe ne sai ce illa illal ladina amanu sai wanda ya mika ma wuyayi ba ka mika wuyayi za a yanka dan ma aiki ka danye ba ya ce ka fitar ranka da manzon Allah kenan saka ba mu bane bane kai in ka miƙo don ma'aiki sai a yanka kuma ka yanku idan ka miƙo don manzon Allah ka danye sai baka musu baka kai ba mai imani bane dan haka sai aka ambace mu da musulmai musulmai al muslim musulmi wa ma huwa al islamu huwa taslimu zahir lima ja'a bihi muhammadur rasulullah ba musulunci shine total surrender ka ne ga wuya ka ga baki daya ka taho ko ka rayu ko ka mutu ko ka wadata ko ka azanta ko ka talauta ko ka wahala ko ka tuta ko ka rai ko ka kusanta ko oho kai ka ba rasulullahi kanka ko da guta oho ko aljanna oho ko arziki oho ko talauci oho ko rai oho ko lafiya oho sai da rasulullahi ya sha kwa kuwa
ماذا فعلنا ونشاكل ونن شاكل المسلمين وعملوا الصالحات سكي ايكي الى النقري وانا ايكي الى النقري من ايكي لأصحاب رسول الله كاتر مزان الله يا ايكي نقري ايات ابا ايكي نقري شيني النقل شيني من عبادة شيني سلن عبادة وانا ميزان ذاك نور مزان الله بابو ان سارا من قبان اي اكياما اقول ايكيك ان يشاك فيها ان يتابعك عدلك ام عبد الله جزوك تابين ايكي wanda duk annabi ya tsinta ya sha ga fa mizanin an dora mazan Allah yake cewa idan da za a dauki sama da ƙasa annan ka ta gida uku a jefa a cikin wannan mizanin za ku mar sai ka le ga sai da hajiya ke sanan ka hango ta a can sai ke ta duba ka wannan kwaye gero ne ko wani a can sannan za ka ga inda aka sa duniya ne ki uku a gurin a nan za a sa aikin muke yi sai an yi layi kowa ina matarkata sai ga shi faɗaɗɗen gayan na Allahu mai isa da mukami mai kyan tafiya mai kyan azanci cikakke da ya gagaru kowa kama siffantaccen da babu siffa gare shi kawwamamman da Allah ya faɗa ka kasa gane ina ya kawwame tsayayye da Allah ya keɓanta amma ina ya keɓance shi ina ne ba nasa ba ina ne ba gurinsa ba waye ba nasa ba waye ba ribarsa ba waye ba bawansa ba dukkan muni ba sattun annabi ne ba ka iyantuwa sai in annabi ne ya iyanta ka daga ran da annabi ya iyanta ka ko bai kai a duniya ka ci bulis me yasa da yasa na ru'yo mul badari ta idu wanda suka yi zai badar na iyanta su Allah ya iyanta su ba ka bane dake lazan balahu fakar sabaka gufurano ba zulubi gare su kafara su sai in ka tuno magana dan bal ata ko yazo da gulmasa ko mai sai da umar ce zan kashe shi ce kai ka manta ya yakin bada ce yayi ya tuddi abin da iyayi ba yayi bilku ba komai duk abin da iba komai kaga ko baba rasulullahi ne sai ga annabi ya yi anta haka da ake ka nemi yanci cikin lallazina amanu to shi ne ita wo aka sai a tsayar sama ba fara ba an yi layi al'ad ta ringa karkarwa ubangijin meta da ke dan abdullahi ne ya taho to yanzu ba ta ina nutsuwa ladab ya rabbi afwa ladab afwa ladab afwa sai malici na ka muhammadin rasulullahi ya ali shi kuma yana burbushi yana hakke ta tsanni kiyama kowa mana da annabawan da manzannin da aljannar da mala'ikun duk wani wanda yake taya motsa a kiyama ran nan wallahi bin annabi yake ba wai da tubar kace wannan baka isa ka motsa ba ya sunan ka a taro a garo kuwaye kai a kasar kuwaye kai a bangaren kunaye kuwaye kai a bangaren ma ba ka ke ya sunan ka a nan larabawa ina ga kai a turawa ina ga kai a asia ina ga kai ai idan aka san ka kai daga mota ya ki duma taka daga zaure sai zaure fito ka ba rasulullahi aiki fito a san ka sannan ka motsa ka kwanta kuma ka kwanta man ba ta man nama faqad nama ta ailahu wanda ya bacci bacci zai gani a gidansa fada biyun jahidu mudi zai fito annabi mai kokari ne a tsaye ya kare kana kwance shi ne motsa idan ya zo giftawa kai mana dan nafinsa sai ubangiji ta gashi nan shi kadai ne dalilin tarar dan shi na tara ku ku zo ba shi wa gare shi duk abiki ana kallon sa yana giftawa yana haka to in ya aka duba da suka taho yaya ita ya ubangiji ce to ta rasulullahi ba sai ka tambayan ba rana ta aka ce watan naka ne taran naka ne ni dai sai ya tsada sai ubangiji ce mi kai ya rasulullahi tambayi wani abin ce ba wannan ba komai sal tambayi ce ummati ce al'umma ka kaf shiga ba yau in ka so sai ku goje wuta gaba ɗaya ba mu kita tana fa inda zai tambayi ubangijin nan anan ne fa za ku bude makofar aljanna ce gashe da kake so
شان نبينا كلتا تجيب شو تبوي هيا أشكا أيضا تونا إلا الذين آمنوا أكلسا كي كوا أمن الصالحات وأنت سكي سلا باي شيني سلا كوا أنت سكي أزمي باي أبوس أكاني كوا أنت سكي زكا وأنت شيكا كاراتا كوا أنت سكي أيكي نجري شي النبي شيني نجري ولا يغرنك بالله الغرور كلمرو انتي يا روديكا انا جبران الله داتي فذاك محمد رسول الله لك وانا ذلك عننك ان يداك داكي سيكا جوبا سيكا محمد رسول الله قوشنسا سيكا بيش عبودي سيبا هذا بلا سيديا دا جرجئي دا جرجئي بل ايسيني تف الله اجيب عشي يتايا sallallahu alaihi wasallam sai sama sun ganka na gaba je ma sun ganka dan haka na tsakiya sai baka labarin sama dan galo ta yake ya baka labarin kasa da ganin ta gaba je mu ka dauka annaba kasa yake me yasa bai iduwa ba ai dare bayana waje mulki sama ba ta kuma sayyidu sadati ba shugabannin shugabanni ko ba haka bane waye sa'ar Allah sa'atul lahi al-kubra wa zaka ayatul lahi wa hujjatul lahi al-a'la lokacin Allah mai girma wannan shine hujjar Allah akan dukkan masu wallah illa alladhina amanu sai wa'annan da suka bada gaskiya su waye wanda suka miƙa wuya suka miƙa jiki suka miƙa ruhi aikin su rasulullahi sai ka tiro man da Abu Sufyan Allah ya kare dagari shaman lokacin da bayan sun yi kisan gila kan su Hubaybu da su dan dasin natu sai ya fito ya tsaya a cikin Makka ina cewa tunda manzon Allah ina zaga ba kasuwanni waye za mu samu ya je ya bi Rasulullahi ya masa mummunan aiki sai wani mai kauye ya miƙe gani di dinnan na isa munafiki sai zo ya ce munafiki ba abin da yake magana ba annabi fa duk inda ka daga sauti zai tsaka ko magana a gida to ga buzuri ga raƙumi ga kuma kayan abinci yace a ku zan gama ba da shi ya tashi yana ta tafiya yana ta tafiya har ya isa Madina yana isa cikin Madina irin ga neman ina ma yake ta ai annabi sun tafi ko ta kasuwa ya tafi ina zuwa ba inda ya zarce sai wajen sallah yana kutsawa wa kake nema ita ina neman dan Abdul Muallimi sai da karitar za a ganshi ai duro mace da ai da kaje inda ganta ba ka sani yana tawowa sai ma yake gano shi sai dubi wannan Usayd ibn Hubayr da yake gaban sa kaga wannan mutum munafiki illa izo imana wata danta ina zuwa idan Allah ina tambaya ne ga dan Abdul Muallimi sai manzon Allah ya murmushi ce ah kai ne ita ni ne kuwa sai kira sabban sa idan ga rarrafe labbaika wa alwasa alaika sai dubbe manzon Allah sai Usayd ya fusata ya tukume shi sai ya rago da gaskiya manzon Allah ya ce akwai babarbariya ba a cikin sa ya hankali da ya bata shi dirkiza shi sai ta fado to kuma shi ya dauka wuka zamar da aka kasoke shi ya matse shi sosai sai manzon Allah ya ce masa fadi gaskiyarka amince maka in ka boye wallahi abinda kike manto akai shi ya cancance ka inna ga ya ma gaskiya na aminta ite in ka ga yin gaskiya ka aminta to kadi inda muka yi da Abu Sufyan na rantse masa ina da wukata ba barbariya hanja ko me ba kaifi biyu kuma masamumiya ce da wuya in soki abu inda jini ya fito zai hallaka ka ganta nan shine nazo da kai dina to gashi ka zo ka fara gaskiya ta na amince da kai take shi ba shukar sa sai in ka so ka juya ka koma abinka
ba na raba tsakanin mazaje amma in ka so ka dauki babbi alkhairi da komawar taka me babbi alkhairi ita an tashhadu an la ilaha illallah wa inni rasulullah ka sai da babu wani sarki sai Allah ni kuma manzon Allah ne rasulullah ai ni ba taba ganin alkhairi irin yau ba ko sai da nake zaka ai ni ba taba dauka ba in an ta dai ba daga ai yakuni a kauce ina kallaka daga dan kirki ga tau sallallahu alaihi wasallam ga aminci wanda ni baka kawo ba ka ce zo hallaka ka ni kuma ne komai ka ce tafiya ta sallallahu alaihi wasallam wallahi na musulunta sai imani da yayi imani ina so mu magana ne akan aminu wa amilus salihati da yayi imani da rasulullah sai ya zauna haka manzon Allah da ya miƙe take cewa Abu Sufyan yana kawo abubuwa da dama dan ya aiko Safwan bin Umayya ya aiko kuma wannan da ya aiko ba a san me zai faga ba sai zo sai manzon Allah ya kirawo a Sadmatu bin Aslama ina da ai sanan sahabi ne ko Asir bai Sadmatu bin Aslama ai sanan ne na muka ji to Amr bin Umayya ba Amr bin Umayya ai tsakirar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai don kuna ji da marasa kunya ni nake da goma da suke kawo da goma sun fada goma ko don dole ni nake da goma ni nake da Umar bin Khattab ba shi tsoron mutuwa neman ta dike ni nake da Usman Abu dan Umayr neman hallaka yake bai ganta ba ni ne mai Khalid bin Walid neman tashin hankali yake bai gan shi ba ni nake da Amru bin al-Ati neman bala'i yake toro shi ya gan shi ni nake da Amru bin Umayya lale yake da bala'i baya son kwanan lafiya akan Muhammadu Rasulullahi ni nake da Ubaydullah bin Jarrah neman harbi yake bai same ki bai ba ko baka sani ba ni ne mai Abdullah bin Abdurrahman bin Auf mai duke da yake so ice da ta akan da zadi din ya shafe ni kai ni ne mai dan makatumu wanda makawo ne yake neman hallaka da mai ido ni nake da wanda iwa hala akan bina ya bini ya sami isa yake so ya nuna mai shi masoyi na shine Bilal bin Rabah na goman su ni ne mai dan soyayya da soyayya wa kenan eh na goman dan soyayya ne da soyayya na Rasulullahi ko dai zai bin hali haka yake sai ne zai yi rikin wannan goma zai yi ne ni da wata duwa annan koma idan sun zo sai su kawo da koma idan sun zo sai su cire muku raini yazulun al-haqar wa al-haqar ba'dahu suna kawo da raini in sun zo suka tura a gaban ka har abara ga sunan manzon Allah sai gaban ka ya fado dan ka san babu raini suna sa kunya ga mara kunya eh suka tura ko bata ba lullubi sai lullubi suna sa tsari ko babu tsari idan suka tada dole kulla matanka suna tsara ka garki ko da a shinge yake dan me danga kumurcin zakunan ma'aiki sun dango cikin shinge sai gudu sannan me suna bullowa ko babu la sannan me suna zuciya zuciya da kafirci zuwa imani suke yin me su ne wanda suke shimfiɗa gaskiya su kauda ƙarya sai ne sai su kauda gunki su shimfiɗa bin Allahu sai ne sai su canza harshe daga barin ƙarya ya shimfiɗa gaskiya goma da ke yin goma masu kauda goma su shimfiɗa goma ɗau'an ɗaukar ba ɗaya daga ciki ya kira bayan ya kirawo Sadmatu ɗan Aslamu sannan ya kirawo Amru bin Umayya ya ce ku zo abinda nake so da ku ku shiga Madina Makka ku ga ya za a yi ku kawo mun Abu Sufyan sai shi Sadmatu yace kai sai shi kuma yace kai wallahi billahi allazi ni fa gani nake ba wasuran annabi yace sai yayi ni fa tsoro ne gaba daya ba halatta mun shi ba ina so sai ya gara kwalkwalin sai ta zo ai annabi ya ce mai gayya ko ce ba za mu yi ba ai mu girge annabi mu kadai ya ce na su ne kadai wallahi sai na kawo masa ni ba su mi ba suka shigo
to kai in mun je karfi take army ne kai ba ruwanka ka san ba abin da take kwafa illa ne illa su halakar da al'ummar nabiyar rahmatu kuma Allah yayi alƙawari yuriduna an yufi nurul lahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuruhu walau kari al-kafirun suka shigo sai suka kwana bakwai suna tsawaki suna sallah a daidai muƙamin Ibrahim har su samu ɗayansa da Abu Sufyan rannan yana tafiya wop sai Muawiya ɗan Abu Sufyan ya gani shi Amru ya gane shi ina zuwa sai ga Abu Sufyan aiko na ga Amru Amru ka gani wanne sai dan Umayya ce top lalle mara kunya ya dawo wanda ma a jahiliya ya muka karke da shi in ya tage akan farauta sai dai ku juya ko da ku kuke in ya sake dai ce yaya karfi ya kama ko ka fuka ba sai dai ka bari sai dai ai kai ya dawo to lalle ko wa ma jaa bi khair ba da alkhairi ya kuma kawai sai Abu Sufyan ya shiga da ringa sheda ai Amru yazo yazo dan wannan sai abin kama Salmatu ita zo mata suka fito suna tafiya sai suka tafi a karkashin kasar dutsen ya tawaga nan a kuje da maka suna bin su sai ida dan uwar dan uwarsa suka fake a cikin kogo wallahi ina da muna jin hawawan su ni kuma na cewa ya Allah ka nuna min annabi ya isa sai da tsoro kofa kogon ina ganin kofutan dokunan nasu Allah ya hani idaniyar su suka mu suka gama sun gangara za su tafi kawai sai ga wani mafarauci makiyayi kai ya zo yana ba raƙumansa ciyawa har sai suka zo dab ya leko muka yi ido hudu daga Amru ya juyo na cika kibiya ta yana jiya ya buɗe baki ni ko na cika maka da kibiya to da ƙeyarsa sannan na ɗauko da ƙafa ta na tokar da ƙafa ya faɗo ƙasan dutse aje suna nan suna nan ɗin waye kace kai ke Amru ina Amrin na ya Rasulullah na shiganka yana kiran Amrin tab sai aka damke bakin Allah ya hana shi mutu amma bai mutu ba shi nan leka gashi ya rasa ma me zai yi Amrina ina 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 suka yi nan rarara kai ka ce kofar kogon Allah ya rufe ka suka mu kwanan biyu a ciki kwanan su biyu suna da rabon gurin amma kai ka ce albara kai ka ce baifin shine albara kai ka ce albara ce kawai sun gama da su kika kama mu da gangan bayan sun tafi shirin Salmatu da ta kai mallam tafin ba da kai ba ta yi ba ka fi tsoro ni ku wallahi sai na zo manzon Allah da riba sai mu je tsora ka a duki ka kama maka doki ka dage ka hau su kuwa sai ka cimma Madina in ka je ka ga Rasulullahi ga halin da nake ciki in ya ce ba ta ba ka ce masa na ce ni sirrin ne sirrin mai kwararre ba ni tsoro ya aiko ni tsaya ya saurari zuwa na tsora shi a doki ina tafiya ya fita ko 20 ba sai suka yi saka-saka sai fara sai suka fito da cibiyoyi ita lokacin na wuf na fada cikin tankan dabino na ɗan da jajjawo yayayaye a kai na na tusa kafa ta cikin yashi da ƙurarsa na ji mai doki kai ka ce ya tsora kofatarsa a kai na ɗaukar numfashi na ta nake ya Rasulullah in aka karshe maka iri na kana da tsagera iri na haka nan suka gaba tsawon awanni yana cikin wannan karkashin sannan ya fito da ya fito sai ta lallaba ya je shiga wani kogon ya lage yana nan yana zaune a cikin kogon sai ga wani mutum ya ce ga yunwa ta rashin abinci sai ga wani mutum ya shigo yana zuwa ke gurin sai da kai ya cika kwafi su wa nake gani sai ce a mutum ne daga Banu Bakarin
sai nace masa a aini mako daga Banu Bakarin nake daga Banu Bakarin ce to ani dan uwanka ne sai yayi mika yayi kirari shi wancan mutumin yake cewa nagode ni ban musulunta ba ko ba wata wuya da za a musulunta yana faɗa ka sai ji ba makiyirin sa na tsaya na dube shi na ce to wannan ku zaka ga rashin mutunci yayi ba ta bace wata babari je ma dan huta anan ina neman yaya zan yi makuri shi ga shi kato ga makami kuma ni a ce yau wanda ike kin annabin nan ya ban mafaka ni gaskiya gaskiya na annaka kuma a tafi in bashi ni ban cika na baba makiyan annabin ne suke nema na makiyan annabin ga na gashi wanda tawaga ne na gudu wannan kwashi ɗaya ne rai ɗaya ciki ɗaya rai ɗaya iri na sai ya zo in gudu illa allazina amanu ka ta bayin da ake imani hadin da ake imani ba a rata yawa mace ji a baki ba ya fasa kai a gaban gidanka ka ringa maka ka zama kiran ba aikin kai ta mutari a wanzu dole ai ba imani ba ne ai duk wuyar da ka zai kira rasulullahi da kai ka bar manzon Allah ya kawo min kafa da Allah ni ba shi zan kira in ji abu ina kiran ma'aikin nan sai daga bacci ya ɗauke shi sai na zare kibiyar na gefe da gefe da zama koda ya farka zan ci ajiye man na gefe don yi bacci ya huta na tabbatar na janye babu komai na ga idan na ɗau wannan takobin nawa na maka masa ba mamaki ishanye me za a ce kawai rotsi ɗaya zan masa kisan da ba taɓa gani an yi ba na fita ɗauko ƙaton dutse da na zo sai na buga masa aka ina kwancan sai na hau kan dutsen na zauna haka na kashe shi kisa mafi muni na fita ina tafiya ta ina tunan ina ma a ce ni arba da abu tafiya ta wallahi ko inda kafafuwa na aka rere sai na kai shi gaban annabi ina wannan tafiyar na kwafa sai ga wasu matafiya biyu sun tare ni yauwa dama mun kurai sun ce mu kawo ka ko me za a ba mu ku bi za ku iya kai kaman ni wai kai ba abu dan Umayya bane yace to ai ni abri ne kuma dan mutun ne Umayya mutun ne mu uku ne ko ko nawa ne a gane kai ko gane ba sai ku nawa ne su bi za su kai shi ke taya za ku kai ni bayan ku bi ne sai kai ɗaya ba sai ni ba ni kai bane ni ne amru da na Umayya amrin mutun ne da mutun ne Umayyan mutun ne mu uku ne ni shi ne ubin je ko ranka ya tafi ko ka shige mu kai ka ita aya kuma ku sani sai dai mu baba ta kawai to kafin sa ankara ita ne kas a dokin nai kas su a da suke ni ko yaki na fito su sun ne fito neman kuɗi ne ni kuma rai na fito ne ba da haka ina yin kasin nan kafin wani rashu din daga sura rigar sau na cika maka cibiya a ciki ina cika min da kuma fursar ɗaya ido yana saukowa kafin ya cika da ƙara na biyu ta kofi pow pow na gama masa ina gaima masa kuma wanda kafin ya yi meme na sa mata a wuya yaya a je makami ko in zin yanke ma makogaro a je makami wadda a yi sila haka au akala wadda na tari ka a je makami ko in yanke maka madina ta jinin ka na makogaro ya aje ita da zan kashe shi sai ta dokar kuma bai zama ban samu wani gani ba farauta ba abinda zan yi ba za ta gani ba sai ya dau na daure shi kamau daure shi kamau na haukar doki shi kuma yana tafiya a kasa na kora da bakar su a gaba zan kai ma aiki gani ba na ma na ci bar dawo hannu rabba na ba shi kuma dan
sarmar dan asalama ya ji wajen rasulullahi ya ba shi labari kafin irin abin da wani yake ta kafadar da hankalinka na yadda da abin dan Umar ya lafiya zai zo min daga nima ana zaune kwana uku ne ina tafiya sai gani a cikin Madina ina tsowa Madina ya raka da matsofi sai yawa ga amri yazo ina gani ban ce gata yara a guje sai wajen manzon Allah baba rasulullah ai ga amri yazo ya zo maka da tsaraba ina zuwa manzon Allah ya gani ni sai yayi wani murmushi ce har na mutu ban taba manta da wannan murmushi da gani mai yana murmushi da baki idan yana murmushi kuma sai zana murmushi har ci sura ta ce haske ke kaje ka dawo daga nima ka kiyaye dan uwanka gabaran harbi kuma ka yi aikin da nake so wa'annan saka illal ladina amanu wa amilu salihati wa amilu as-salihati suka yi aiki nagari wanda yi wannan shine wanda ba a tsara zai ba amma sai innal insana lafi khusr din mutum yana cikin khasara kaiwa sai irin waɗannan wanda wa sau bil haqqi suka da dole a baka gaskiya bai tsaya ba wanda wa sau bil sabr yana tsaya da son hakuri lallai a tsaya akan hakurin nan kar a saba in an saba ba a ci in an tsaya har abada za a kai waɗannan irin su ne wai babban makasu ne shi ne wai bu gaba ɗaya yaya makai da imanin sina rasulullahi ya mara nuni babu wanda zai ce yayi imani da ni ba masoyina ba wai masoyinka ita masoyina shine wanda iso ni fiye da kansa da iyayensa da mutane gabaki daya wacce nan ga shine masoyina ai ko da haka muke haka muke to amma me muke wa annabi me muke mata me muka saka masa kan abin da imana me muka zo masa da shi ka tuna ubangiji shi ya kage manzon Allah ubangiji shi ya gina manzon Allah ubangiji shi ba manzon Allah baiwa nau'i nau'i amma ko da yaushe Allah talati yake masa kai ne kai ba annabi me kai masa ga Allah da ishi sai ne masa talati bayan wannan ga tagomashin alkhairi me tagomashin alkhairi shine in kai wa Allah annabi talati daya Allah yi maka goma e kete kai ne masa salati sai amsa maka kai ne masa salati kai kuma Allah ne maka goma bisa daya me kai masa tukuna muna neman me muka yi masa guna mu na kanmu wanda sai man salla alayya salatan wahidatan sallallahu biha 10 wanda yi masa salati guda daya tas sakamakon ta Allah zai masa goma to me muka yi wa annabi an yi shiru I was a little bit. Ya kama ya zaka nemi halaliya sai ce ga bayin ta nan mata aure daga daya har hudu in ma ka ga wata ba sai ma ba take ta dauko wata kara ba haka bane ya nuna ma halaliya ya nuna maka haramiya da kare ba mutunci ya da wanda ya kafa kai ma kure kai kwace ma zuciya yake a kara ai haka ba haka bane shi wannan duk annabi ne imana har ubangi to ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina kai fa rasulullahi ka tsaka rahama a cikin ta da kai mu me muka yi masa in za a tambaye mu sallah ba ta bai mi ta ba to sallah ta kai bakai manzon Allah ba ta kai ba to a shi hakkin sa shi za a fara tsubo alaysa Allahu akbar hayy an nasu yamun wa idha matu tabu mutane bacci fiki sai sun mutu suke farkawa sai an buzo da dan Abdullahi kaga kaza ta keke ga rasulullahi a tsaye kana tubu yana warkata ta kana doye yana kabarta ta aka bai ka bai kai wannan bawa
Allah ya saka shi. Babu zama. Inda ka dauki tallan neman abinci, dauki tallan Rasulullahi. Shigar da san annabi gida da daji. Allah ya saka. Nutsashi a zuciya, nutsashi a jini.
duk inda aka saba ka san na annabi ne eh tun tabe kai kwallo sunan manzon Allah san wannan na annabi ne in sun baka farin ciki ta fada aboki take kira rasulullahi ya san na annabi ne ba a boyewa ayi hasabun sabbu annal hubbu munkadibun ba so yana tsammanin so abun boyewa ne innal mukhibbu ala al-uzal fi tamani ai ba so yi a cikin mai zargin kurbani kurbani yau sai kito tana ka taban zace ka bari bayan naira 10 nan akan kari naira 100 sannan har naira 1000 ya zai ka barta sai kuma ka dauko tallan annabi haba jama'a haba jama'a ga abin yi duk duniya za a tsine maka albarka ba sai tsine ba kai ka san kai ka fi kowa albarka kullun bakin ka ma'aiki tafiyar ka ma'aiki zaman ka ma'aiki cin ka ma'aiki san ka ma'aiki to wani da ne dan halakin ka mutan jawaki yaushe za mu farka yaushe za mu farka yaushe za mu zaga muna kiran annabi ana ta ga mahaukatan manzon Allah nan wai har yanzu ba mai ba kan mu tura nan ba aiki ba su kuda bayan turan da baban ka ibaka yaushe ka karo wanda aka san soyayya da na baka aka kiran ka manzon Allah ba kai wannan ba yaushe za ka yi eh ga warkar da kudi ake ce masa ai alhaji mai kudi nawa ne ba lewa ba ga wanda ai malamin makaranta ne malamin ashibawi kai ta malam mai jiwa ne yaushe kai wa kanka da manzon Allah duk sallallahu alaihi wasallam ba haka bane kowa zai tashi a tutar abin da yake so tutar manabi rahmatu wa imamul muttaqin kuna nan da wannan aka da abin da yake suka yi ta maza ku dora kafa yaya abin da yake hako shi ya kawo annabi ne mu ma da shi muke ji sabiru huda fahar nada fahar murida fitu hubu bi sabiru ba mu huda wa dan nubi tahalin an tafsiru huda haba da shi da abun ai ata annabi ya zo ya zo asara da zara tuwa ita mu talaka da abaude fa an kaga hudurun ya tibdu wa yakara wannan annabi da ya bar wannan mukwanta ai sai mu kita mun hadarci da ka ba ta mu samu sai mu kita mu sai mu kita mu muna jin masu da yake abin da suke fada ya la'ibi bil hawa udri ma adratan minni ilayka wa law an sabta lan tadni adat ka hadiya la tadri bi mustadrid an al hushat wa la da'i bi munhasib haba ne zarki wai in baka burge da rasulullahi da wannan ba jimala fada da ubban me zaka burge mutum baka burge shi da san annabi ba dan Allah dan annabi da me zaka burge shi da Allah a tuna in baka furke mutum da annabi ba da me za ka furke shi in bai ba musu ida annabi ba da me zai maka in baka kulli da annabi da me za ka yi da tabarce to da me za ka yi da muke da shi gaban sa da Allah ba baka masa wai ne tsama mu wallahi tallahi tun kafin dare ne ji kake ce a waje okay wallahi kake a guje Allah ya gaba tirinsa kaf ya gaba tambarinsa kar ka yadda kai da tuta ta kashe ka no ko wanda ake had atake ta kaunar rasulullahi ta kama ka ko kuwa a hawa jini ne na kaunar manzon Allah ya kama ka ko kuwa me a ga tafiyar manzon Allah kai hatsari in ta zo ne ne ai dole dole in baka mutu a gada ba ka mutu a gada in baka mutu a gada ba ka mutu a ladi to koyi a za a yi ne a ce sababin manzon Allah ka tafi wanda ya mutu kuma ya mutu baharun nadadin kokin baiwa wa baharul muhidi wanda ya kewaya halitta kowa fa la budda minhu ko ba maka wata ya dan tashi annabi kai ka zauna ka bari a fika tarakki da zahiri ki na badi ni kai a duniya ga mai san annabi wallahi daga fuska za ka wanda masoyin annabi baya uya baya uya shi kadai ne tara gaba gaba shi kadai ne da baibayi na halitta sun rasa yadda za su yi su juya su fashi shi kadai ne kuma Allah ba ruwan ubangiji da kai ruwan ubangiji da kai ila ka daka kawai ya azabtar da kai eh kaga ya ma kula ka to ka zo da manzon Allah tsantsa ma assalamu alaikum salamatu muhammad